Masu saurare Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya. Kuma a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa hukumar zaɓe a Venezuela ta ce shugaba Nicolas Maduro ya lashe zaɓen ƙasar a wa'adin shugabanci na uku. Isra'ila na nazarin kuma irin martanin za ta mayarwa Hezbollah da ta zarga da kai harin roka a yankin da ta mamaye. A Najeriya muna ɗauke da rahoto kan yadda iyaye mata ke fafutukar shayar da 'ya'yansu, inda rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce matsalar karancin abinci mai gina jiki na ƙara ƙamari a arewacin ƙasar. Da ka samu ƙoshi ka ƙoshi, yaro ya ƙoshi, da ka samu bai ya tamna ya ji babu ya ta kuka, iyakaka da shi kenan. To zanga-zangar tsadar rayuwa da ake shirin gudanarwa a Najeriya na ci gaba da jan hankali, inda 'yan ƙasar ke muhawara kan alfanu da kuma rashin alfanunta. Shi zanga-zangan nan ina zuwa wallahi tana girgiza al'arshin gwamnatin ne. Kaga kiran da barista yake yi yana mai nuna cewa su gwamnatoci da sauran su riga su ce akwai matsala, sun ce ka hakuri, ba za ka hakuri ba. To za mu ji gargaɗin da aka yi wa 'yan Nijar mazauna Najeriya game da zanga-zangar da ake shirin gudanarwa. To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin sai na fara karanto labaran duniya. Hukumar zaɓe a Venezuela ta ce shugaba Nicolas Maduro ya lashe zaɓen ƙasar a wa'adin shugabanci na uku, duk da koken 'yan adawa an yi aringizon ƙuri'u a zaɓen na ranar Lahadi. The president of CNE, Venezuela's Electoral Council, said 80% of the votes. Wakilar BBC ta ce shugaban hukumar zaɓen ƙasar ya ce an ƙidaya kashi 80 na ƙuri'u, kuma Mr. Maduro ya samu ƙuri'u miliyan 5, inda abokin hamayyarsa Edmundo Gonzalez ya samu kusan ƙuri'a miliyan 4. 'Yan adawa sun ce an hana wakilansu shiga wurin ƙidayar ƙuri'u, kuma ba a ba su damar ganin takardun zaɓen ba, sai dai gwamnatin Venezuela ta ce sahihin zaɓe aka gudanar. Taron Majalisar Ministocin Tsaron Isra'ila da Prime Minister Benjamin Netanyahu ya jagoranta ya ba shi dama da shi da ministan tsaronsa yanke shawara kan lokaci da kuma yadda za a mayar da martani kan harin roka da aka kai ranar Asabar a yankin Golan da Isra'ila ta mamaye ranar. An kashe matasa 12 a harin. Isra'ila ta zargi ƙungiyar Hezbollah tare da barazanar ɗaukar fansa. Tun da barko Mr. Netanyahu ya ce Hezbollah za ta ɗanɗana kudarta. Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran ta musanta kai harin da ya shafi wani filin wasan ƙwallon ƙafa. Gwamnatocin ƙasashen yammaci sun nemi a kai zuciya nesa don kaucewa ɓarkewar yaƙi a yankin. Jam'iyyar ANC mai mulki a Afirka ta Kudu ta sanar da korar tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma daga jam'iyyar watanni 7 bayan ya sanar da sauya sheƙa. Kwamitin ladabtarwa na jam'iyyar ANC ne ya sanar da ɗaukar matakin. The former president has 3 weeks in which to appeal. Mr. Zuma's Wakiliyar BBC ta ce Mr. Zuma yana da mako 3 ya ƙalubalanci matakin. Jam'iyyarsa ta MK ta samu kashi 14 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa a babban zaben ƙasar ta Afirka ta Kudu da aka gudanar watan Mayu. Wannan ne ya taimaka wajen hana ANC samun rinjaye a majalisar dokokin ƙasar a karon farko tun bayan kawo ƙarshen mulkin wariyar launin fata tsawon shekara 30. To kuna shan labaran duniyar ne daga sashen Hausa na BBC. Wata tawagar masana kimiyya ta ƙasa da ƙasa ta ce an gano wasu sabbin shaidu da ke tabbatar da cewa an fara rayuwa a duniya fiye da shekara biliyan 1.5 da aka yi tunani a baya. Tawagar masanan ta ce ta gano hakan ne daga ƙasar da ke cikin wani dutse mai zurfi a gaban nahiyar Afirka. Sun ce sun gano fashewar abubuwan da ake bukata don tallafa ƙwayoyin halitta da suka kunshi iskar oxygen da suka kai sama da shekara biliyan 2. Ɗaya daga cikin masanan daga Jami'ar Cardiff a Wales ya shaida BBC cewa yanayin ya taƙaita ne a wani ƙaramin yanki. Don haka ba duka masanan ba ne suka amince, sun ce akwai buƙatar samun ƙwararrun hujjoji. An soke wani ɓangare na wasannin ninkaya a kwana na biyu na wasannin Olympics da ake gudanarwa a Paris sakamakon ruwan sama da aka tafka. Hukumar shirya wasannin Olympics da kuma wasannin ninkaya ne suka sanar da soke wasannin, haka ma an soke gudanar da atisaye na wani ɓangaren wasannin ninkayar a yau Litinin. A kwana na uku lambobin yabo na zinari 19 za a lashe a wasannin Olympics da suka hada da tsalle-tsalle da ninkaya da sauransu. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
Tumadalla, kamar yadda kuka ji tun a labaran duniyar, hukumar zaɓe a Venezuela ta ce shugaba Nicolas Maduro ya lashe wa'adin mulki na uku duk da korafin da 'yan adawa suka yi cewa an tafka magudi a zaben na jiya Lahadi, musamman a yayin ƙidayar ƙuri'u. Alƙaluman da hukumomi suka fitar sun nuna cewa Mr. Maduro ya lashe zaben da kashi 51 yayin da ɗan takarar adawa Edmundo Gonzalez ya samu kashi 44. Duk da koken 'yan adawa, amma hukumomi sun jajirce cewa an yi zaben cikin gaskiya da adalci. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar. Tuni dai shugaba Nicolas Maduro ya yi ikirarin samun nasara a zaben wanda 'yan adawa ke zargin an tafka makuɗi da murɗiya daga ɓangaren hukumomi. Dama ko a jiya Lahadi, jagoran yakin neman zaben Mr. Maduro, George Rodriguez, ya ce sun riga sun kama hanyar samun nasara, amma suna jiran sanarwa ne a hukumance. Ministan shari'ar kasar ma Tariq William Saab ya kore zargin da bangaren adawar ke yi cewa an tafka magudi, ya kuma shaidawa BBC cewa miliyoyin mutane sun kada ƙuri'a ba tare da fuskantar matsin lamba ko musgunawa ba. As the Attorney General, I can faithfully say with full guarantees. Ya ce a matsayin ministan shari'a zan bugi ƙirjin cewa muna da tsarin zaɓe wanda ya zamo cikin mafi inganci a duniya, kuma wanda aka yi tanadi mai kyau domin bayar da kariya da tsaro a gare shi. Domin haka bai kamata a samu wata jayayya ba bayan hukumar zaɓe ta sanar da sakamakon zaɓe. Sai dai tun da farko, ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ta nuna cewa ɗan takarar 'yan adawa Edmundo Gonzalez ne zai doke shugaba Nicolas Maduro. Sai gashi kuma sakamakon ya juye. Dama dai jagorar 'yan adawar ƙasar Maria Corina Machado ta buƙaci masu zaɓe su kasa su tsare domin kare ƙuri'arsu, musamman saboda ita da mutanenta suna da shakku akan yadda za a ƙidaya ƙuri'u. 'Yan adawar dai sun yi zargin cewa an hana jami'ansu da ma masu sanya ido na ƙasashen waje su shiga domin gani da ido a lokacin ƙirga ƙuri'u. Rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar. To idan muka je Najeriya, wani rahoton hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce yara kusan miliyan 4.5 ne ke fama da matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki. Wannan kuma adadin ya ninka na bara. Matsalolin tsaro da hauhawar farashi sun sa da yawan mutane ba sa iya ciyar da iyalansu kamar yadda suka saba. Abokiyar aiki na Madina Ɗahiru mai shanu ta ziyarci birnin Katsina domin ganin yadda wasu iyaye ke kasa shayar da jariransu saboda rashin wadataccen abinci. Ga kuma rahotonta. A yanzu ina wuri ne mai cike da hayaniya yayin da cincirindon iyaye da yara ke ƙoƙarin kutsawa cikin asibitin. Wannan asibiti na ƙungiyar likitoci masu ba da agaji ta MSF cibiya ce da ake kula da yara masu matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki a jihar Katsina. A daidai lokacin da hayaniyar ta ɗan lafa, na hangi Murja tana riƙe da jarirai guda biyu. Ina jin ciwon ga kowane yaro, hisa ma muharin na kawo tan naga kowane da mulmuje yayi jiki. Ita ko sai tsanewa. Murja na goyon yarta da kuma yar dan uwanta Marainiya yar wata 7. Sai dai tana shan wahala sosai wajen shayar da jaririyarta da kuma ummi duka a lokaci daya saboda rashin isasshen ruwan nono. Kai da ka samu koshi ka koshi. Yaro ya koshi, da ka samu bai ya tamna ya ji babu ya ta kuka, iyaka da shi kenan. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce yara miliyan 2 'yan ƙasa da shekara 5 ne suka yi fama da yunwa a arewacin Najeriya bara. Amma a shekarar nan adadin ya ninka zuwa sama da miliyan 4.4. Gani nan a ɗaya daga cikin ɗakunan da ake duba yara masu fama da ƙarancin abinci mai gina jiki a cibiyar MSF a Kofar Marusa da ke jihar Katsina. Duk inda ka juya akwai jariri ko jaririya wadda ko wanda ke kuka, kuma iyayensu mata sun rike su sosai a jikinsu. Wannan wurin na da zafi sosai kuma iska bai dai ma samun shiga sosai gaskiya. A wata unguwar ta daban, MSF na da wata cibiyar kwantar da marasa lafiyan da jikinsu ya yi tsanani don yaran da yunwa ta ci ƙarfinsu. Ana baiwa wasu yaran wani nau'in markaɗaɗɗen gyaɗa mai matuƙar gina jiki. Dr. Muhibba Kangiwa ta yi shekara 2 tana aiki a cibiyar MSF. Ganin yaran a irin wannan hali yana damun lafiyar kwakwalwata. Saboda za ka yi iya ƙoƙarinka domin tabbatar da cewa yaran sun samu lafiya, amma duk da hakan sai ka haɗu da mace-mace, sai ka ga yaro ya mutu a gaban idonka. A cikin wani ɗaki mai gadaje aƙalla 12, na haɗu da Jamila. Ta kawo ɗanta kwanaki kaɗan da suka wuce
bayan jikinsa ya rika kumbura, kuma babban asibitin gwamnati da ta kai shi sun kasa yi masa magani. Dama abin da sake koshi abin wannan da yake tsotsa dan abincin da yake ci. To wadata abinci ne ba. Hauhawar farashi a Najeriya ya sa kayan abinci sun ƙara tsada. Bugu da ƙari, 'yan fashin daji sun tilasta wa manoma da yawa tserewa gonakinsu, inda suke komawa cikin birnin Katsina don samun mafaka. Mun ziyarci wata unguwa a birnin Katsina inda kashi 90 na mazaunanta manoma ne da suka zamo 'yan gudun hijira. Assalamu alaikum. Sannunku. Ɗaya daga cikinsu ya gayyace mu gidansa. A da Alhaji Abubakar ya mallaki babbar gona inda yake noma abubuwa da dama a wajen birnin Katsina. Amma hare-haren da 'yan bindiga suka rika kaiwa ƙauyensu sun sa Alhaji Abubakar da 'ya'yansa 23 tserewa zuwa birnin Katsina. Mu girka so ɗaya. Magana wake ko ki nemo alayyahu ki sa dumban nan ta ƙaura. Wanda ke badawa yau ya zo ana bashi. Dole kin ga zuciya dole ta halba. Haka kuma a matsayin martani ga wannan rahoto namu, mataimakin gwamnan jihar Katsina Faruk Lawal Jobe ya faɗa mana cewa gwamnatin suna iya ƙoƙarinsu wajen daƙile matsalolin da ke janyo yunwa a jihar. Muka shirya da jami'an tsaro, sojan sama da na ƙasa da na 'yan sanda da civil defense duka dai aka haɗu aka yi tsawon wata guda ana ƙoƙarin a ga cewa inda aka san daba ce ta waɗannan 'yan ta'adda an kiliyarin nasu. Idan aka samu aka kora su daga inda suke hana mutane zuwa gona, jama'a za su koma gona su yi noma. Wani mai magana da yawun rundunar sojin Najeriya ya shaida wa BBC cewa sun sauya salon yaƙi da 'yan fashin daji a ƙoƙarinsu na taimakawa manoma su koma gonakinsu. Amma iyalai kamar na Jamila har yanzu suna jira su ga lokacin da za su iya komawa gonakinsu. Allah ka kawo mu ƙarshen wannan al'amari mu ma mu shiga mu noma da kowa ke noma mu samu mu ɗauko mu zo mu aje mu iyali su. Matuƙar ba a magance matsalolin durƙushewar tattalin arziki da tsaro da ƙasar ke fama da su ba, to jarirai ma irin su Aliyu za su ci gaba da fama cikin wahala da garari a rayuwa. Madina Ɗahiru mai shanu, BBC Hausa a Katsina, Najeriya. To tsadar rayuwa ce dai ta sa wasu a Najeriya ke barazanar zanga-zanga. Kuma yayin da ake shirin suma babbar zanga-zangar a sassan Najeriya don nuna damuwa da halin tsananin rayuwar da ake ciki. Har yanzu ana ci gaba da samun ra'ayoyi masu karo da juna game da alfanun zanga-zangar. Ita dai gwamnatin Najeriya da hukumomin tsaro sun shawarci matasan da ke shirya zanga-zangar da su jingine ta don gudun haifar da fitina, sai dai duk da haka matasan na cewa babu gudu ba ja da baya. To dangane da hakan ne Yusuf Tijjani ya tattauna da wasu waɗanda ra'ayinsu ya sha bamban game da zanga-zangar a jihar Kaduna, ga kuma yadda hirarsu ta kasance. To sunana barista Muhammad Ibrahim Zaria. Sai kuma injiniya Musa Idris. To na fara da kai barista, kusan ana ta buga ganga. Menene ra'ayinka? Ni ban ga wani aibi akan yin zanga-zanga ba, musamman wanda aka kira ta zanga-zanga na lumana. Yanci ne da a cikin yantoci da ake da su guda 14 a tsarin mulkin Najeriya. In fact, ba za ka taɓa samun shi a wani salon mulki in ba salon mulkin demokradiyya ba, domin ita na ɗaya daga cikin shika-shikan mulkin demokradiyya, kuma an samu alfanu da yawa a ƙasashe wanda aka yi. Injiniya, Najeriya fa kake barista, kuma in ka duba da yanda halin da muke ciki yanzu na yunwa da sauran irin kiraye-kiraye da ake yi yanzu ma, ai ba za ma cewa wai mu yarda da cewa zuwa wani peaceful demonstration, ai ba taɓa yin peaceful ba. Ka ɗauki nan kurkusan da aka yi na bayanan na NSAS. NSAS akwai dalilai ƙwararra masu kyau, masu gamsar da mutane cewa ya kamata fito yi zanga-zangan nan. Kuma ka zo aka yi din, ƙarshe ta mai faru, aka dinga targeting manyan abin da sana'o'i da kuma businesses na mutane aka dinga kokone su, duk ƙarshe za ka kashe mutane. Kuma ana ganin kamar cewa wani abun ba ya yi shi ne da yake yadda mutum zai cewa wai ba za su samu matsala ba ne. In ka dubi yadda ake ciki, kuma yadda mutane take tunkarun abun da kuma yadda ake ta kiraye-kiraye a lamarin nan, ba mu gane zai zama peaceful ba. Barista, ka ji abin da injiniya ya ce, ka gamsu? Ni ban gamsu ba, wallahi. Ko gwamnati ta tsara yadda za a yi zanga-zangar nan, ta ba su kariya, su yi lafiya, su tashi lafiya. Kar a irin abin da ya faru 2011 a Tunisia. Matsatsin rayuwa yadda kaga ake fama da shi a Najeriya. Yana bendo ne, yana sai da kayan shi a baro, ana ci mishi Muhammad Bazuzi. Yana tura kayan shi kawai 'yan sanda suka yi ci mutuncin shi, suka kwace kayan. Ya fushi ya banka ma kan shi wuta.
daga nan kasan ta a barista duk mun san wannan abin da muke gudu kenan shi ne barka ji bakar muke duba barista barka ya kulba ni minti daya ya kuri barista mu abin da muke cewa duba da cewa mun san da wannan gaskiya magana kake amma kuma Najeriya case din mu yake ana magana case din yau dubi yanda matasa suka fusata a haka za ta tafi zanga lumana wannan hali da ake ciki magana ɗaya ce kawai ana kakkaucewa ka gane wacce magana kenan yawa an janye tallafin man fetur an janye tallafin wutar lantarki an janye tallafin ilimi an janye tallafin aikin noma wannan abu tunaninka zanga-zanga zai sa gwamnatin ta dawo da wannan kama ina a Kromo Precourt demonstration a Ghana an yi sun wannan matsatsan rayuwa tsaya ka ji abin da ya sa a Najeriya ba a taba wani zanga-zanga irin wannan ba saboda suna kawo rikicin addini ne da rikicin kabilanci da ya faru a baya yanzu masu rikicin addinin masu rikicin kabilun daban-daban masu kowa yunwa ya hada shi a lema guda da bala'in ai sa za ka yi da muka gani yanda mutane suka shirya aka shirya kai abinci aka shirya ambulance aka shirya duk abin da jami'an tsaro suka ba da kariya da sauransu sai kawai sai su guru suka balle suka fara kone da sauransu shi yasa abin ya abin baka ga sun hana kansu sukuni ba sun